Ta bidiyon mu nan kamar kuke gani da muka yi bayani zamu kawo muku wani application wanda zai kawo muku gabaki ɗaya tashoshin da suke DSTV, GoTV. Kamar kuke gani ga tashoshin DSTV nan, kamar kuke gani ga sunan kala kala, ga sunan hada su Televista da su Omax, ga shi nan Magic da waye, ga sunan kala kala, ga Nollywood, ga Nickelodeon, ga Nick JL, ga ESPN, ga na Sport, ga na Super Sport mana, ga DSP, ga dukkanin wata tasha ne wacce zaka dinga zuwa kana kallon gidan bal. Sannan ga shi da yanzu zamu koma baya zamu nuna muku sauran wasu tashoshin wayanda za ku so su sosai. Yanzu misali kamar kuke gani zamu dawo baya, kamar kuke gani a cikin wannan application din zai ba mu za mu yi amfani da shi. Application ne mai matukar muhimmanci wanda za ku ji daɗin amfani da shi sosai. To kamar kuke gani yanzu misali a ce kuna buƙatar bangaren sport, kamar kuke gani yanzu za ku iya shiga nan bangaren sport din, dukkanin wata tasha ta sport da kuke nema kamar kuke gani za ku ganta. So kamar kuke gani a wannan bidiyon namu ne yau zamu yi muku bayanin yadda za ka yi wannan amfani da wannan application din. Gashi nan World Cup ne da wanne ga live streams ga dukkanin wani sport da kake da bukata. To kamar kuke gani yadda kuke gani yanzu duk tashar da kake so zaka iya danna ta ka kalla free ba tare da ka je wannan ba, kawai data zaka saka a wayarka ba tare da ka je gidan kallo ba, kana daki ko kuma in kana da babban waya ma zaka iya budewa ma amma baka da data ma ku kallon tare da abokanka. To kamar kuke gani yanzu idan kana da bukata ku biyo mu cikin wannan bidiyon har karshe domin ku ga yadda zamu gudanar da wannan aikin. Sannan kuma kar a manta da idan yau ka fara zuwa wannan channel namu a taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan kai like wannan bidiyon ka share ɗinsa ga yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan wani farkon ziyartar ka wannan channel namu ka taimaka ka danna mana wannan jar alamar wato subscribe, sannan kai like wannan bidiyon idan ya maka daɗi, sannan kuma ka comment kai share wannan bidiyon zuwa ga yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya. Da Allah dai kar ku manta ku subscribe wannan channel namu mai suna Muhammad Tech. In Allah da za ku faru kuma za ku ji daɗin yin wannan abun da kuke da bukata. Muna godiya sosai. Mu shiga cikin wannan bidiyon yanzu. A few moments later. Cikin wani application din ga abubuwa nan kala kala da zaka iya a cikin wani application din. Kamar kuke gani ga sunan ta bangaren kasashe kala kala, duk kasar da kake so zaka iya kallon abubuwan da take yi. Kamar kuke gani yanzu tunda mu muna Afirka ne, kamar kuke gani zamu zo mu danna wannan shine asalin application din. Yanzu misali a ce zamu shiga cikin DSTV, kamar kuke gani a gurguje, kamar kuke gani mun shigo cikin DSTV gashi nan movie kala kala, tashoshi kala kala, kamar kuke gani ga irin su Star Life nan, su Z World, ga musamman ma ga mata ko kuma masu kallon series film. Kamar kuke gani wayanda zaka ga suna neman ko an dauke wuta kuma suna so su kalla kuma ba su linkin din DSTV application din su ba ko kuma GoTV application din su ba, kawai za ku iya kunna data ku kalla. Ga sunan irin su TNT Africa da TNT US, ga sunan dai kala kala, tashoshi kala kala wanda za su muku amfani. Kamar kuke gani tashoshi kala kala har da na sport ma, kamar kuke gani ga tashoshin yara nan Nickelodeon, ga sunan dai tashoshi kala kala da ESPN na sport, ga tashoshi nan na sport kala kala, ga tashoshi nan na DSTV da Super Sport. To kamar kuke gani zamu nuna muku yadda zaka yi downloading wannan application din, sannan kuma a tara a bidiyon mu na gaba zamu nuna yadda zaka kalli balabalai. Kamar kuke gani wannan application ne wanda za ku ji daɗin amfani da shi sosai. Application ne kuma mai matukar amfani da muhimmanci. To kamar kuke gani yanzu idan za ku yi downloading wannan application din, kamar kuke gani za ku shiga cikin YouTube din idan a YouTube kuke kallon wannan bidiyon. Yau to kamar kuke gani yanzu gashi nan zaka yi minimize, zan koma cikin YouTube. Kamar kuke gani idan a YouTube kuke kallon wannan application wannan bidiyon, kamar kuke gani zaka zo ka danna kan sunan bidiyon haka, kamar kake gani zaka ga link. Kamar kuke gani bari saka muku dan maki yadda za a gani sosai. Kamar kuke gani zaka danna kan sunan bidiyon shine description a wannan bidiyon. Idan ka ji na ce description ko nan gaba zaka danna kan sunan bidiyon zai kawo ka page kamar haka. To kamar kuke gani in ka ga bidiyon ba zaka zo ka danna wannan yar alamar wato mo din nan, kamar kuke gani ta alama a nan gurin haka, kamar kuke gani ga ta nan a nan gurin. Kamar kuke gani idan ba ga link din ba to kamar kuke gani ga link nan kala kala zan ajiye muku, za ku ga na rubuta ga link din nan a nan gurin, ko ina ta nan gurin za ku iya ganin na rubuta na ajiye muku ga link din application din nan, saboda wannan application din gaskiya babu shi a Play Store. Saboda ni yanzu gashi na link din application din yana cikin WhatsApp. To kamar kuke gani yanzu zan shiga cikin WhatsApp dina kai tsaye. Kamar kuke gani zan shiga cikin WhatsApp. Yau to kamar kuke gani yanzu gashi nan zan shiga cikin WhatsApp, zan shiga chat din da na tura wannan link din. To kamar kuke gani yanzu zan jira ya bude. To kamar kuke gani yanzu za ku ga na ajiye muku link na wannan application din. To yanzu kamar kuke gani gashi nan zan ajiye muku wannan link din a cikin description na wannan video. Kai tsaye kana danna wannan link din zai kawo ka kurum
zaka danna just once. Kamar kuke gani zan nuna muku da za ku download wannan application din successfully, kuma insha Allah ya sauka cikin wayar ku, saboda wannan application ne wanda babu shi a cikin Play Store, sannan application ne mai matukar muhimmanci da amfani. Application ne wanda za ta tabbata insha Allah da yawa daga cikin uwa za su ji daɗin amfani da wannan application din. Kamar kuke gani yanzu gashi ne yana budewa, kamar kuke gani zai kawo ku page kamar haka na bangaren download. To kamar kuke gani ni na riga na sauke wannan application din, amma zan danna saboda yadda zan nuna muku, saboda kamar kuke gani za ku zo ku danna kan wannan download din. Kamar kuke gani wannan dan kan blue rubutun, kamar kuke gani zaka danna. Kamar kuke gani in ka danna zaka jira zai kawo ka page kamar haka, zai sa maka your download is started. To kamar kuke gani za ku ga ya ce maka ya danganta da wayar da kake amfani da ita, za ka ga ya rubuta maka rubutu kamar haka, kar ka danna cancel, ka danna okay. To kamar kuke gani ni gaskiya saboda ina da wannan application din zan danna cancel, saboda na riga na download din sa. Wannan shine karshen wannan bidiyon namu. Kada ya kamanta dan uwa, idan yau ne farkon ziyarta ka wannan channel namu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma kai like wannan bidiyon, sannan kuma kai share din sa zuwa ga yan uwa ga abokan arziki, domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Kuma in Allah ya yarda za ku ji daɗin subscribe a wannan channel namu. Muna godiya sosai ku subscribe wannan channel namu ka amanta, saboda a samu shirye-shiryenmu da abubuwa da posting videos da muke yi akan abubuwan da na technology wanda za mu ƙara da juna sosai. Sannan kuma dan uwa idan kana da tambaya za ka iya mana comment, sannan insha Allah za mu gani. Muna godiya sosai.